Ayyara iye alhaji dugo, alhaji dugo, alhaji dugo babar redo. Kai in aka ce maka mutum dan iska Alhaji ne bayan da dugo, ake da shi wala iskanci ne kawai a iskanci inda ne ni a ce kai iskanci mata ne a kai dogo. mala iskanci ne a kai wani kai a mala iskanci ne mala iskanci ne wala iskanci ne Kai, dirin dirin dirin. Alhaji dugo, alhaji dugo. Wai da mun mai gida ka shigo? La alhamdulillah kam. Kaga jiki kan dun madara sha Allahu. Mai gida ne. Dan Allah. A kiwon kafa alhamdulillah. Ga ni nan fa in na shiga makwabta a ce min kun ga ta kaɗan aka kawo ta amma yanzu ta cika gari. Shawara kyauta. In Allah ya sa na burki rinka samu. In mutum zai rinka iyo ko rinka samu gidan mutum ya tsallaka sai ka. To mai gida ai ka zo kaɗan taya ni wankin. A dole wallahi ai dole. Taya ni wankin. Yawa masakun yawa. Kai wato soyayya da ne ita. Allah ya. Ni da kake gani na nan. Wallahi ne da ringa yin hajijiya fa in zo kusa da ki. Dan Allah. Na da Allah da Allah. Ni ban san me yasa nake hajijiya ba. Ke din ci Allah ya koki su kulkuɓaɓa. To mai gida dai a raka dan cewa masha Allah saboda ka san yan kulkuɓaɓan nan da Allah ne sa ki dinga haɗo mana yan kulkuɓaɓa yaran ba za su kwanti a gari a ba za su ba kin san yake kin ka je ka auro mace wanda mu he ga na uwa nawa aba ni me gida kana ba ni kunya ai yanzu sosan zamani ba su ya shigo to bari ni ga ciki to a wanki lafiya to yana shigo wani ne gida ta me gida